koma na kuma dawowa da koko ya mai jin kaina ka taimaki dukkan lamarina domin mafaka abban nana domin darajarsa kake komai hakan na fahimta Allah na kowai na bukatar duk mai rai yana hannun kabin bauta idan na sake kaina zan je wallahi hakika nai wauta yana ma laifi ka gyale kana da gyaran harkata a yara haman na yi nadama ka amsa min domin nana ina da minti ba adadi nin ka shiga mai kyan halaye ma'aiki mai babban suna mai barkon suna mun jaye ciki ka saka da iyalinsa a yau da bazar su nake sanyi ka sa da sabon nan nasa kamar su sadiku abin suna salamu ala babban zaki na Allah baka yanke ta girma da isa duka tara kai ne alkiblata ina gwarzon wani ganawa dukan gasa zai lashe ta ba a jamar ayyo nasara abin fahari ne hobbina idan da ma'aiki ba kowa domin kuwa ya fi kan taro ƙarfi nasara duka an bashi ina jama'a mai sauraro ina jarumi a gaban ka gwani iza ni kira shi da dan mairo domin kuwa zai zama mai tsoro daga ranar ya bar layina guda ɗaya ne babban barde a gwada fa kamar shi ba za a yi ba jakadan Allah sha matsayi ina ne ma baka jere ba ɗauyi sato daga Allahu shine yayi ma ba wani ne ba samin ka ashe shi ne dace ku zo mu rike abban nana ina kaunar ka ruhina wannan yanayi da muke a ciki komai mun barwa Allah na shine mai zafi mai sauki cikin ikon sai lahina idan ya so komai ya saya a take ke yi Allah na muna tuba ar-rahmanu ya arhimu ka sassauta domin rahamarka tana da yawa da jin kai ya baki banta mun zo a garin kabin bauta domin manzan ka sassauta wannan rayuwa ta yi sauyi ka shirye dukan mu ilahina a guri na ba zan canza ba kowa da abin da yake kauna ni dai kai ne ba wani ne ba ina son ka ina ta tuna kaya babba ni ma ka kira ni ka furta min na san mai yanci hobbina waye ya zo baka bada ba koko ya kira baka amsa ba waye ya ce ya gode ma kai kuma ce baka kara ba waye ya yi maka alkhairi kai kuma ce baka yi marba ni dai na san ko ba ma ba kana yi domin Allah na farin na da kogin baiwa kogin da ke raba duk kyauta ku ji wanda baya yin rowa ya mai dare ne mai bauta kai ma ka zo zai yanke ma talauci ka jala shiririta a gidansa ba a yin rowa bai santa ba abban nana taka da kyau ya nurilla hasken da ba zai kare ba abin so abin riritawa sai dai idan ba samu ba daure na kalli halittarka ba zan ki so na kare ba ko da na ka aika so na wani ga wanda ba zai kare ba a gaishe da kai hadarin shirya annabin da ya shiga ruhina ina son gaya manzan Allah ka kula da ni abban nana daga kani mai daga al'umma don kirkin ka ya zo kunne na an ce kana wa duk mai son ka nima
ka min jagora na. Ina gode ma al'arbi a baki na har ruhina, godiya ta tabbata gun sarki Allahu mai min aiki na. Ya algani wadata ni da dukkan abin su Allah na, ka saka na zamto tauraro a fagen yaban abban nana. Ina sallama ya Abdallah dan zan takaita kasidata, ni ne Mustapha mai bo Mahamudu, ka san ni tun ban furta ba, ka nufe ni in waki gwarzo sai di Umar ya fafata, komai yana yi dan Allahu dan shugaba abban nana.